Wannan shine sabon shiri na farko da ba taɓa yin irinsa ba a arewacin Najeriya. To ku biyo mu domin ku kashe ƙwarƙwatan idanunku. Shiri mai cike da abin al'ajabi da kuma burgewa kenan. Mansa Musa shine sarki na tara a jerin sarakunan gidan Mansa, ɗa ne ga Fagale ɗan Abubakar ɗan uwan Sinjata har izuwa kan Ibn Batuta. Mun gano shugaban matafiyan nan sunansa Dogara. Akwai mutane tara a zagaye da shi. Yana tare da wata matsafiya sunanta Juma. I assure you idan muka rage shanu biyu zai kai mu har ga inda wannan dukiyar take. Akwai yata Jidda da ta bata a samu yarinyar nan ta bayyana. Lulu da Andalu. Sabar Ibn Barabu. Lulu da Andalu. Wannan dajin da kuke gani da na kawo ku shine dajin Zofar. Ban da Jidda suna dajin nan. Noma kar ka ƙara gaya mun magana zan kashe ka yanzu wallahi. Ya za ka kawo mu waje ka san babu abin da za ka iya yi. Ta tabbata wannan shiri dole ne ya kayatar da 'yan kallo. Faɗa ta cikawa tawa. Ya shugaba. Juba! Ki gaggawa cire Lulu da Andalu. Andalu gaya min menene yake faruwa? Akwai mafita guda ɗaya. Juba! Lulu da Andalu. Yarina! Sharina! Warina! Bi ga watan biyun shekarar 2025 za mu fara ɗora wannan shiri a YouTube channel mai suna CY Shaba TV duk ranar Lahadi da karfe 7:30 na dare. Maza ku je ku yi subscribe kada ku bari a ba ku labari. Tuna bawa kogun itace. Dalam, da Allah ku sake shi, ku sake da Allah. Suna ina jikokin. Ni ma kana ban gasu batun da safe. Wai su waye jikokin ne garin nan? Jikokin mai gari zango na biyu. Kake kofsa mun akan dije wallahi matsala. Dan cije ka. Ya tome ka. Ke dije? Kewa kike so a cikin su? A'a. Rufa idanka. A na fahimce ki, in mai yake to anan zai. Kaka wai shin ya za ta kasance Audun ne zai haƙure barwa ya'un ko kuma ya'un ne sai haƙure barwa Audun. Shi yasa nake ƙara narkewa cikin soyayyarka. Fito, me ya tsakanin ki da mijina kike shishige me? Ki ba alhomai wallahi. A darki din banza a darki din wofi. Wuce! Zan kuma tinsa. Nake so kake. Ado, kina da hankali kuwa? A'a. Turkashi a ina wutar ta balle a masaka ko a makera. Turka kare zai bambance maka tsakanin zaren da kuma abawar. Jikokin mai gari zango na biyu. Wallahi figa ta kake kamar jirgin ƙasar ranka dan Allah ka tsaya. Sadiya ta ado, kamo ta nan ta ado, yanyanyan ta ado, garawar ta ado, ta ado, ta ado. Dama zuwa kai ka ci abu ana abokinka? Santa ya harbi zuciyata. Kana motsawa zan harbe ka wallahi. Tsugunna ta ramu dukan da ka mata. Tsugunna. Kun kashe shi. Jikokin mai gari zango na biyu. Shiryawa Zaharaddin A. Askon. Dama mun zo ne akan magana aure na da DJ. Maganar auren DJ ba za a baka ba. Ka fita daga wannan layin. Aure mu da ke babu fashi. Allah shine ruwa ba hadiri ba. Dan Allah ka daina son wannan bincin. Wala mai gari ba sai hada ba. Ke ki zo ba da ki dinka wurin ka da masifa. Sai ka hada jini. Sai yi magana su ya masu da hankali. Fitar lukutan shi inda Halima ko kashe shi. In samu in je in yi rayuwa ta DJ ne kadai.
jikokin mai gari zango na biyu zai da muku ranar talata 4 ga watan Fabrairu da misalin karfe 8 na dare. Dan aramu na ofar da taku. Ka dan illa tashi tukunna. Ko ne zan biya. Waye ga muku ina siyan abu a ƙauyen nan? Lokacin da ne daba tsagoranta tsakanin yaka sai kan tudu zuwa mandawari na kashe musu yaya sun fi 1000 in ka da ana fiyar a wannan ƙarshen zamani to na kai kataras. Hai, ƙarya ne! Labari da kuma bada umarni Mujahid M Soja. Waki Audi, me kake nufi ne wai haka? A! Wuka ce fa. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mu mai suna M Soja Concept. Wannan da kuke gani sunan shi Audi Bello, shine sabon mijin da na aure. To dukkanin ku Allah ya muku albarka. Da yaki jila ne, kafi dangi mu duk mu lamunci wannan auren ba. Sannan ku fa? Gogo. Na'am. Sai kin bi duk inda zaki bi kin raba ta da wannan dan kashin gwiwa. Kai gaggawar da mu da mahaifiyar idan ba haka ba sai mun ga bayan ka. Baby. God have mercy upon us. Zaka saki uwanmu. Ne? Wankin gidan? Kwarai kuwa abin da ya ce muku kenan. Mijin Hajiya. Da gaske ne abin da ake cewa fara gidan nan? Da gaske ne Allah tambaye ki da gaske ne? Kuna cikin gidan ku kasa yin komai na yaran ne ki. Wannan auren na Hajiya da wannan dan karamin mutumin ya rabu. Asiri wa Hajiya. Kai! Farraka. Waye kai? Sunana Attalbudi, babban malami mai gani har hanji. ‘Ya'yanki su suka kawo ni gidan nan. Inda za su gyara halinsu, da gidan na ya zauna lafiya. In suna wuri kakka kuskura ka bi wajen a ɓaɓɓalla ka a rasa maɗori. A sa 'ya'yan nan gaba ɗaya su rinka girmama mijina. Wannan ne mijin kai ba ki jin kunya ba ki ce wannan mijin ki ne. Ka daina kallo na nace. Baby. Na hone. Mu koma ciki. Mijin Hajiya daga ranar 18 ga watan Disamba. Wallahi in ka sake baka tattara ina ka bar gidan nan ba ko. Sun kuyo ka ci. Me za ka gaya mun? Gaya mun. Ka durkusa ka bashi hakuri. Allah ya ba mu hakuri. Haka na ce ka faɗa mai? Allah ya baka hakuri. Idan kai kana gani har hanji, me yasa da ka tashi shan wannan lemon baka gano abin da yake ciki ba? Menene a cikin lemon? Sigarin na aka murje? Duk wani rashin kunya da kake mun tamkar uwar taka kake yi wa. Tunda uwata nake yi wa to bari in yi mata mana. Bada umarni daga daraktan zamani dan Hausa. Mijin Hajiya. Duk wanda ya ƙara wuce karfe 10 bai shigo cikin gidan nan ba, to ya juya sai dai kwana a waje. Wai kamar ya sai ka ci a kurkuku? Kai! Amarya. A ina ma na tsaya. Abin da kike ce mai kai. Mijin Hajiya zai fara zuwa gare ku daga ranar 18 ga watan Disamba karfe 5 na yamma a tashar Mijin Hajiya da ke manhajar YouTube. Kin ga kaka, haka nan zaki yi hakuri. Ki daddafa ki ta kokari gagarin ta zarga jana a cikin daki. Ki ta jikawa, kika kwana zaki warware ki sami karfi. Wallahi ba zan zauna ba tafiya ba. Yana da kyau ki bari ciki na yayi kwari. Sai ki tafi. Kin san fa Bala ba zai iya daukan nauyi na ba. Wai ga me yasa kike min haka ne? Kina ta dawo da hannun agogo baya. Nan fa kaya na ne a ciki kuma na riga na hada ni yau sai nayi kwanan birni. Yawwa gida zan tafi ni na gaji da wannan kauyen ba zan iya ba. Na tafi Allah ya kara lafiya sannu kaka. Kula da kanki ba. Laure!
saboda rashin imani bayan bani da lafiya shine da ta sa kafa ta bani ta tafi. Kai, na yi barin bi ta gaddawa su ɗauko. Me kuma? Allah. Kin ga kaka, ki kwantar da hankalinki insha Allah babu abin da zai same ki. Kin ji ko? Zaki warke sosai ba wani abin da zai dame ki. Kuma Bala zai kula da ke kamar yadda ya kamata, zai dora daga inda na tsaya. Na ki hakuri ki zaman ki. Wallahi ba fa iya daukar nauyi na zai yi. Ya zan yi kaka gaskiya kawai ki hakuri kawai. Kin nan ya hakuri kaka. Wai kai wani irin wai mara hankali. Wai har yaushe ne zaka yi hankali da kanka? Kai shashashin yaro ne. Yanzu ka zo da kuka ta da kuka. Muna neman guduwa. Da yanzu ka kaji ta fadi ka. Ka kara mata wani ciwon? Jida an ce kin shirya za ki tafi kullum shi yasa na duko da gudu domin ki tafi da ni. Baka da hankali. A haka zan tafi da kai birnin? A haka ni zan dauke kan kai ka birni? To babu inda zaka je tare da ka zaka zauna cikin gida. Da ita zaka zauna ka da mamaki. Wallahi babu inda za ki je babu kafar ki kafa ta ki tafi birni ki huta da cin tuwon dawa da miyar kuka ni kuma ki bari a ran sai ka ce wani mara gata wani mara gali. Wallahi can zan tafi daga nan samu aure a cikin. Wataran za ku hawaye ni na san ba ku sani ba. Ku canza halaye, ku gyara halaye, in kun iya ƙarshen ba zai kyau ba. Ita wannan duniyar mai ado da kawace wataran in ta yi maka kyau wata rana ba za ta yi ba. Muguntanki sai dai kare miki akan ki. Wannan mugun bakin naki ke ba za ki taba ki faɗa alkhairi a kaina ba. Sai mugun baki na nawa kin dade kina mun mugun baki. Allah ne ya fi karfi ki yasa mugun bakin ki baya kama. Ki ba za ki dinga faɗan alkhairi mun ba. Mugun baki sai dai zai akan ki. In dai birni da kika ganna a nan gurin wallahi sai na je. In kika ban je birni ba to numfashi na ne ya tsaya. Mu dai ki zo mana da tsaraba ka ki dawo mana hannuran bana. Ce cikin Qur'ani Kawaye ba a yi wata yarinya a garin da zan ce wai ni ina son ta kuma ta wulakanta ni ta ci mun mutunci ko kuma a ce ba zan ɗau mataki akan ta ba zai yi ba. To yanzu me za ka yi mata ko ka manta ita yar birni ce ni fa ina guje maka kar ka je ka yi abin da daga baya za ka zo kana da na sani saboda a tarihi duk mutumin da ya yanke hukunci cikin fushi ba shakka yana tare da dana sani. A kaga mana ba wani da na sani a nan gaba ba wani abin da na sani a nan gaba. Yau wani tuna aiko yau za ta shigo dandali yau da dare a nan ne zan yayyaka ta in gaya mata duk abin da ke raina saboda ta cin mutunci ni ma. Allah ya yarda yan bakin ciki sai dai su mutu ta koma wuri. Kamar muryar Bala ne ke jewa daga nesa ba. Kai da Allah Bala ne kawai shashancin ci kawai yake wannan yaran ai baya rabo da shashanci kullun cikin shashanci. Allah ne ya kyauta ni na rasa yaushe yaron nan zai yi hankali domin kullun abin da ci ƙara gaba yake. Anya ko goyon kakan nan bai taba shi ba kuwa. To amma dai ya sani wannan gabotarin ai ba zai taba yin hankali ba. Amma dai to ban sani ba sai dai ko nan gaba baka gani kullun cikin yara yake shashancin sa. Shashashan yaro. Yan bakin ciki sai dai su an koma wuri. Kai nan Bala. Ai yanzu ta kai birni, laule? Ina ai ta kai birni. Wace ce ta tafiya? Hakuri za ka yi abokina.
domin yanzu babu abin da za ka yi a kanta tunda ba ta nan. Za ta gani ni, ba ni za ta wulakanta ba ta ci mutunci na, ta keta ni sarranta, sai na ɗauki mataki a kanta. Duka ko wulakanci? Za ka gani abokina idan har lokaci ya yi. Yan bakin ciki sai dai a mutu, saboda an koma birni. Yan bakin ciki sai dai su mutu, saboda an koma birni. Kawaye, wataran za ku yi hawaye, ni na san ba ku sani ba. Ku canza halaye, ku gyara halaye, an kun iya ƙarshen ba zai kyawu ba. Ita wannan duniyar mai ado da kawace, wataran in ta yi maka kyau, wata rana ba za ta yi ba. Daga ina? Wallahi daga ƙauyen mu nake. Tun jiya ban ƙara sonan ba sai yau. Shine nace bari in zo in tafi. Ikon Allah. Irin ku ne a je a baro gida a baro ƙauye a taho nan cikin gari. Maganar Allah sai wani abun ya faru a ɗauki iyaye a sasu a cikin masifa. Dan Allah a dinga yi wa kai faɗa. Ki haƙuri. Dan Allah so da ke ji kwatanta min ina zan sami gidan wanka. Gidan wanka. Kike za ki je ki tsaya ki samu adon ta sauri ki hau. Sai ki ce kai ki gidan wankan Anas. Gidan wankan Anas. To na gode. Sai na dawo. Me zai hana canza tun warko man ku yi sauya, rayuwar nan ba tabbas ce ba. A mahaɗa mai gyara kowa kun ji ya gyaggyara. Kamar ke ce wacce yanzu kika zo na kwatanta miki gidan wanka ko? Wannan da kuke gani sunan shi Audi Bello, shine sabon mijin da na aure. To dukkanin ku Allah ya muku albarka. Da yaki ji lami kaf dangi mu duk mu lamunci wannan auren ba. Sannan ku fa. Gogo. Na'am. Sai kin bi duk inda zaki bi kin raba ta da wannan dan kashin gwiwa. Kai gaggawar da mu da mahaifiyar idan ba haka ba sai mun ga bayan ka. Baby. God have mercy upon us. Zaka saki uwanmu. Ne? Wankin gida? Kwarai kuwa abin da ya ce muku kenan. Mijin Hajiya. Da gaske ne abin da ake cewa fara a gidan nan? Da gaske ne Allah tambaya ki da gaske ne? Kuna cikin gidan ku kasa yin komai. Na yaron ne ki. Wannan auren na Hajiya da wannan dan karamin mutumin ya rabu. Asiri wa Hajiya. Kai! Farraka. Waye kai? Sunana Attaludi, babban malami mai gani har haji. ‘Ya'yanki su suka kawo ni gidan nan. Inda za su gyara halinsu, da gidan na ya zauna lafiya. In suna wuri, kakka kuskura ka wajen a ɓaɓɓalla ka a rasa maɗori. A sa 'ya'yan nan gaba ɗaya su rinka girmama mijina. Wannan ne mijin, kai ba ki ajin kunya maka ce wannan mijin ki ne. Ka daina kallo na nace. Baby. Na hone.
mu koma ciki. Mijin Hajiya daga ranar 18 ga watan Disamba. Wallahi in ka sake baka tattara ina ka bar gidan nan ba ko. Sun kuyo ka ci. Me za ka gaya min? Gaya min. Ka durkusa ka ba shi hakuri. Allah ya ba mu hakuri. Haka na ce ka faɗa mai? Allah ya baka hakuri. Idan kai kana gani hayanji, me yasa da ka tashi shan wannan lemon baka gano abin da yake ciki ba? Menene a cikin lemon? Sigarin na aka murje? Duk wani rashin kunya da kake mun tamkar uwar taka kake yi wa. Tunda uwata nake yi wa, to bari in yi mata mana. Ba da umarni daga daraktan zamani dan Hausa. Mijin Hajiya. Duk wanda ya ƙara wuce karfe 10 bai shigo cikin gidan nan ba, to ya juya sai dai kwana a waje. Wai kamar ya, sai ka ci a kurkuku? Kai! Amarya. A ina ma na tsaya? Abin da kike ce mai kai. Mijin Hajiya zai fara zuwa gare ku daga ranar 18 ga watan Disamba karfe 5 na yamma a tashar Mijin Hajiya da ke manhajar YouTube. Wannan shine sabon shiri na farko da ba taɓa yin irinsa ba a arewacin Najeriya. To ku biyo mu domin ku kashe kwarkwatan idanunku. Shiri mai cike da abin al'ajabi da kuma burgewa kenan. Mansa Musa shine sarki na tara a jerin sarakunan gidan Mansa, ɗa ne gaba gale ɗan Abubakar ɗan uwan Sunjata har izuwa kan Ibn Batuta. Mun gano shugaban matafiyan nan sunansa Dogara. Akwai mutane 9 a zagaye da shi. Yana tare da wata matsafiya sunanta Juma. I assure you idan muka rage shanu biyu zai kai mu har ga inda wannan dukiyar take. Akwai yata Jidda da ta bata a samu yarinyar nan ta bayyana. Lulu da Andalu. Zamar Ibn Manaburu. Lulu da Andalu. Wannan dajin da kuke gani da na kawo ku shine dajin Zofa. Tsoban da Jidda suna dajin nan. Goma kar ka ƙara gaya mun magana, zan kashe ka yanzu wallahi. Ya za ka kawo mu waje ka san babu abin da za ka iya yi. Ta tabbata wannan shiri dole ne ya kayatar da 'yan kallo. Faɗa ta ka cikawa tawa. Ya shugaba. Juba! Ki gaggawa cire Lulu da Andalu. Andalu, gaya min menene yake faruwa? Akwai mafita guda ɗaya. Kai Juba! Lulu da Andalu. Yarina! Sharina! Ga watan biyun shekarar 2025 za mu fara ɗora wannan shiri a YouTube channel mai suna CY Shaba TV duk ranar Lahadi da karfe 7:30 na dare. Maza ku je ku yi subscribe, kada ku bari a ba ku labari.